Yauwa, assalamu alaikum. Alhamdulillah ga wanda suka samu nasarar samun yin mining na wannan ice. So zan yi wannan bidiyon ne saboda ku samu damar saida ice ɗinku idan an yi listing. So akwai da yawa waɗanda ba su iya saidawa ba. So za a yi listing ɗin shi a exchanger kusan guda 3 ne ina ji. To zan yi bidiyo a wannan don duk kusan ɗaya ne yadda dai mutum zai gane. Na san an fi amfani da wannan ita OKX ɗin nan. So wannan exchanger zan yi amfani da ita ne in nuna muku. Abinda za ka duba nan direct da ka turo ice ɗinka ko in a nan aka tura ma. So abinda aka zo ka duba za ka gan shi a nan funding. A funding already za ka gan shi, za ka ga access ɗinka. To sai ka taɓa nan kan transfer. Yanzu nan ba balance ciki, ina yi muku ne don mutum ya fahimta yadda zai. So za ka ga mai da nan sama ka mai da shi funding, nan sama funding, nan ƙasa trading. To sai ka yi searching haka ka taɓa kan access haka, ka taɓa kan ice. Kuna gani? Sai ka taɓa max ɗin nan. So za ka taɓa confirm daga nan ƙasa. In ka taɓa confirm daga nan ƙasa, so zai yi transfer direct. In ka yo back haka, za ka gan shi a nan trading account. To in baka maido shi a trading ɗin nan ba, so kwata-kwata ba za ka iya trading ba ka saida shi. So abinda za ka yi in ka maido shi nan sai ka dawo nan. Kun ga nan inda aka rubuta trade ɗin nan? So sai mutum ya dawo nan. Already yanzu dai ba a yi listing ɗin shi ba, bari ya baku damar saidawa. Ba za ku iya saidawa ba sai gobe ina ji ƙarfe 11 agogon Najeriya. To idan ka shigo nan sai ka taɓa, za ka ga wani zubin yana kan future ko magic ɗin nan. So ka maida shi kan nan wajejen inda aka rubuta spot haka. Kuna gani? Sai ka zo nan daga sama inda aka sa sol ɗin nan /USDT sai ka yi searching ice. To yanzu ba za ka gan shi ba gaskiya saboda ba a riga an yi listing nashi ba. Kun gani na rubuta ice babu shi. To yanzu zan muku misali kamar yanzu sol ɗin nan Solana haka. Bari in sa ku ɗauka wannan shine ice ɗin, an riga an yi launching ɗin shi. Sai ka yi searching ɗin shi. Kun gani? Sai ka zo nan wajejen sai ka taɓa kan sell ɗin nan haka. Idan ka taɓa kan sell haka, to sai ka zo ka ja wannan abun 100%. Kuna gani? Idan ka ja 100% haka ka kai sai ka taɓa kan sell. To kana taɓawa zai sama successfully ka riga da ka saida. Kawai in ka dawo nan access, ka dawo kan nan access za ka ga ya koma wannan ice ɗin ya koma USDT. Sai ka yi converting ɗin, sai ka yi transfer ɗin shi again ka maida shi zuwa funding. So already mun iya P2P, sai mutum ya shiga P2P in sayarwa zai sayar koma me zai da kuɗin shi sai yayi. So shine